zuwa Hausa Romance Channel. Ku yi subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Masu sauraro, ci gaban labarinku na Boƙararriya a Maka kashi na 12. Yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya a baya, amma idan kai ko ke baƙuwa ce ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku, sai ku biyo mu. Shiga ɗaki ta fito da kayanta a ɗaure a zani, ta ɗora su a kanta cikin washe baki ta ce, To momi, saduwar alkhairi, duk ki faɗa musu fa, kar ki manta, da a ce ina agadas da kowane gida sai na bi na yi musu sallama. Momi ta ɗago da ƙyar saboda sarawar da kanta yake mata, ta ce, Allah ya kiyaye hanya, ya ba da sa'a. Cikin farin ciki ta ce, Amin ya Allah. Ta faɗa tana tafiya cikin farin ciki yau har waɗanda ba ta yi magana a cikin gidan ta dinga bin su tana yi musu sallama. Sosai ma'aikatan gidan suke mamaki, tsayawa ta yi a kan Mati ta ce, To Mati, Allah ya kira ni. Da sauri ya ɗago, ya daina gugar da Yusra ta bashi ya ce, Ikon Allah, mutuwa kenan zaki? Wani kallo ta yi mai na anya kuwa kana da hankali, sannan ta ce, A'a, lahira zan tafi. Ku shi kenan ba yi wa ɗan adam kyakkyawan zato, sai ku zargi mutuwa don na ce Allah ya kira ni? To ba wannan kiran nake nufi ba, yau Maka zan tafi. Duk wani bukata da kake da ita sai ka rubuta min a takarda, domin muna sauka cewa zan yi a kai na harami na faɗa Ka'aba na roƙi Ubangiji. Dariya ya fara yi har da riƙe ciki, sannan ya ce, yi mana a dinga haɗawa da insha Allahu. Banza ta mai ta fara tafiya, wayar ta ce ta ji tana ringin, da sauri ta ciro ta ajiye kayanta a harabar kofar gidan nasu, ɗagawa ta yi tare da karawa a kunne, tana cewa, Hello, Shamsiya, ba na son bakar jaraba, tun ban ƙarasa ba har kun fara kirana. Shamsiya ta ce, Ke dallacen wannan tafiyar da zaki ba ta gabana wallahi, tun da kin zaɓi bin yawon duniya da ki zauna gidan miji, zaman bautar aure. Tumar ubancan kai yasa, lalle yau kin taɓo tsuliyar dodo. Don ubanki ina ruwanki da rayuwata, kaga shegiya ‘yar baƙin ciki, tafiya ce ba fashi sai na yi ta. Muna sauka zan ce musu su kai ni Ka'aba na roƙi Ubangiji na haɗa da munafukai da ‘yan hana ruwa gudu. Duk Ubangiji ya haɗa da ku yayi maganin ku, shegiya mai mutuwar zuciya. Ni an faɗa miki irin ki ce, to buɗe kunnuwanki da kyau ki ji ni. Billahi lazi huwar Rahman, ko mamman bai sake ni ba, sai na saka ya sake ni, don wallahi in har bai sake ni ba, sai na yanka mai tiket ɗin rashin mutunci kala-kala, sai ya gwammace kiɗa da karatu don uwar babanki. Don haka bara na fito miki a mutum, ni wannan sakin gaba ta kai ni, kuma ita ma innarsu Hindatu za ta ci jakar ubanta, wallahi na da sai na siye gidansu na saka an rushe shi. Cikin yanayin zafin rai da fusata bakin malam har rawa yake, baƙin ciki ya tokare mai zuciya, tari ya fara yana cewa, Yumuna, ko bayan raina kar ki sake ki dawo cikin gidan nan, na yafe wa duniya ke, in har na isa da ke, ki dawo ki zauna, idan kuwa kika sa ƙafa kika tafi, to wallahi ban yarda ba ki ƙara tako ƙafar ki cikin gidana, da sunan kin dawo, ƙarya kike ki ɓata min suna, ƙarya kike ki zubar min da mutunci na. Inna Hadiza ta ce, da kyau, abin da tun farko ya kamata ka yi kenan, ka tsaya kana mata sako-sako. Runtsa ido yi muna ta yi, ashe rashin arziki Shamsiya ta shirya mata, daidai take da su ta ce, Malam tun farko ba kai ka ce na tafi, yanzu kuma ka ce ba inda zani, yi mana in har na isa da ke, to ki dawo ki zauna cikin ‘yan uwanki. To kawai ta ce ta kashe wayarta, ta mai da ita inda take tana cewa, wallahi ba wannan maganar, ko a kotu maganar farko ake ɗauka. Don haka na yi nan munafukai ne suka ziga ka, shegu masu tafiya lahira da kokon dambu, sai na ci kan uwarsu sannan a hankali za su gane wace ce ne. Ɗaukan kayanta ta ɗora a kai ta ci gaba da tafiya tana zancen zuciya har ta isa lokacin tana shiga ana ƙoƙarin jera mutane a mota. Da sauri ta ƙarasa ta turmutsa ta shiga, zama tana sauke ajiyar zuciya. Yumna Nura da sauri ta ɗago cikin mamaki ta ce, La Laila, ashe kin zo. Dariya ta ce, wallahi, amma ki sauka kafin wancan ya gano ki, baki ga saka mutane yake ba yana kiran serial number ɗinsu, ki kyale sa, wallahi na ga wuri ba inda zan sauka. Kina tunanin wannan uban yawan namu motar nan ba ta yi mana kaɗan ba? Ai wallahi kawai bar su, salon a ce sai gobe, tunda har yau na yi sallama da kowa, to ba zan koma ko ina ba.
ke dan uwarki fito, na saka ki ne? Ta ji muryar wanda yake jera mutane ya faɗi haka. Da sauri ta jiyo ta ce, me uwata ta yi maka ka zage ta haka kurum? Ina ma laifin ka ce min na fito, sai ka zage ni? A fusace ce, za ki fito ko sai na fusgo ki, tun kafin ki tafi kin fara maida mana da magana. Ina da mun kai ki, ai sai dai ki ce za ki ɗauki hannu ki kai mu. A fusace ta fito tana murguɗa mai baki, sakar baki ya ce, oga, kalli yarinyar nan, anya kuwa ba haƙura za mu yi ba, kaga tun yanzu neman fasa mun baki take. Wanda aka kira da ogan ya ce, mu ga bizarki. Da sauri ta kunce kayanta ta ciro ta miƙa mai. Amsa ya gama duba ya ce, wannan ba a nan motar za a saka ta ba, a can take. Da sauri ta ɗauki kayanta ta wanda ya yi mata alama da ta bi shi. Ƙara caja kayanta suka yi, sannan suka nuna mata gurin zamanta. Ba daɗewa motar su ta tashi a hankali ta fara tafiya, har kuma ta hau titi ta soma gudu tamkar za ta tashi sama. Ware ido sosai Yumna tana kallon garuruwa har suka zo filin tashin jirage. Nan ma ƙara duba su aka yi tare da yi musu rubutu a cikin bizarsu. Sosai Yumna take baza ido domin ta ga Laila, amma ina ba labarinta. Wata zuciyar ta ce, to ko ba jirgi ɗaya za su hau ba ne. Ba ta da mai bata wannan amsar. A haka aka gama cekin ɗinsu, sannan aka ba su set number suka shiga. Yumna ta yi ta kalle-kalle, zama ta yi cikin farin ciki, ina ma tana da babbar waya ta ɗauki kanta a hoto. Kallon matar kusa da ita ta yi, za ta haife ta ce, ina kwana. Matar ta ci uban jan baki ga bleaching, daina taunar cingam ɗin ta yi, ta fara kallonta sama da ƙasa, sannan ta ce, lafiya ƙalau, ke daga ina kike? Murmushi ta ce, Yumna Nura Agadas, ni ‘yar garin Agadas ce. Kai ta gyaɗa ta ce, oh, ke ma kenan neman arziki kika fito da ƙananan shekarunki. Gyara zama ta ce, anti, wa zai zauna ya ga zama, ai ni ma fitowa ne a dama da ni. Dariya ta sheƙe da ita ta ce, ai kuwa kin yi kyan kai wallahi, yanzu rayuwar nan idan baka tashi ka nema ba, to kana cikin takaici da baƙin ciki, don wallahi wannan numfashin da muke shaƙa da a ce a hannun ɗan adam yake, to ya sun wani hana ka shaƙarsa zai yi. Don haka mu tashi mu nema ya zame mana dole. Ni kin ga aure na ballo na taho, haka kurin zan zauna ne cin garau-garau, mijina ga baƙin talauci, haka na tsallake ‘ya'yana na ce na tafi nemo arziki. Ai ni da ke ɗan Juma ne da ɗan Jummai, sai dai bambancin wasu abubuwa. Da sauri ta kalle ta, ta miƙa mata hannu suka tafa ta ce, masha Allah, kenan za mu ce ta tarar da mu je mu. Ya aka yi aka haihu a ragaya. Lumshe ido ta ce, labari na yana da tsayi, amma zan baki shi tas. Dariya ta sheƙe da ita. Lokacin kuma aka soma sanarwa jirgi zai tashi, kowa ya saka bel tare da kashe waya ko saka waya a fly mode. Da sauri suka fara sakawa, a hankali jirginsu ya fara tashi yana ƙoƙarin keta hazo. Daɗi ne ya kama ta. Yumna ta ce, anti, na yarda da komai nufin Allah ne, yau ga mu a cikin jirgi wanda sai wane da wane suke shigarsa. Dariya ta ce, tabbas ya nufa, sai fatan dacewa da samun rahamar Allah. Haka ne wallahi, ta faɗa tana kwantar da kanta a jikin kujera tare da kallon saman cikin jirgin. Wata mace ce ta soma zagayawa, ganin kaya a gaban Yumna ta ce, ki ɗauke shi ki saka a loka. To ta ce ta tashi ta buɗe abin saman kanta, daman ta ga mutane na sakawa, amma ta ce ita gwara kayanta a kusa da ita ya fi mata sauƙi, haka kurum ta je su zirare ta ƙasa, ya za ta yi ta saka idan ta je can. Gama sakawa ta yi ta koma ta zauna sosai suka dinga keta hazo, har suka sauka gama sai ta kansa jirgin yayi suka fara fitowa. Zara ido Yumna ta fare tana kallon wannan matar ta ce, anti, ya banga Ka'aba ba, kamar wa'annan mutanen ba Larabawa, kin gansu ba jallabiya sun ci ƙananan kaya. Ni ma abin da na gani kenan, amma ai Larabawa suna saka ƙananan kaya. Suna cikin wannan maganar wani mutum ya ƙaruso ya ce, ku ne wa'anda kuka taho daga Nijar ko? Kallon mamaki suka yi mai, ganin yayi Hausa raɗau, dukkansu kusan su 20 suka ce, mu ne. Oke, ku biyo ni. Bin bayansa suka yi har suka isa wani guri, wani mutum ne suka yi magana da matan nan da suka zauna guri ɗaya da Yumna, sannan ya tafi bai kula ba, ya bangaje Yumna da sauri ya ce, ya haƙuri. Yumna ta ce, ba komai wallahi. Sosai ta yi mamakin jin yayi Hausa, kenan daman 'yan ƙasar Maka akwai masu jin harshen Hausa kenan. Tana cikin wannan tunani, ta ɗauko mata kayanta ta miƙo mata, amsa ta juya ta fara tafiya. Fara binciken kayansa aka yi, zuwa wurin Yumna suka yi suna binciken kayanta. Suka ɗauko hodar Iblis da wasu kayan maye. Nan da nan guri ya ɗauka, jami'an tsaro suka hallara a gurin, kuka ta fashe da shi ganin an ritsa ta da bindiga. An kawo wata 'yar sanda ta saka mata, kuka ta fara yi domin bata san me ta yi ba.
Kallon antitai da sauri matar ta matsa daga gurin cikin muryar kuka ta ce, wallahi ba abin da na yi, me na yi? Bindiga wani ya saka mata a makoshi, wasu motoci ne suka shigo airport ɗin. A guje suka zagaye waɗanda suka ritsa Yumuna, buɗe motar wani yayi suka tura ta ciki. Kanta bugar gilas ɗin motar yayi, hawaye na bin kuncinta. Sosai ta shiga cikin wani irin tashin hankali, gashi ba damar yin magana, duk sun ritsa ta da bindiga. A guje suka fita tamkar za su tashi sama tare da yin jiniya, kuka sosai Yumuna take yi, ta shiga uku. Ba ta da kowa sai Allah, Ubangiji ya zama gatanta. Ba irin da na sanin da bata yi ba, tuni yunwar da ta fara ji ta neme ta ta rasa. Ba ƙaramin tashin hankali ta shiga ba lokacin da suka iso police station. Irin tsaron da ta gani ba ƙaramin guri aka kawo ta ba za ta iya karanta komai ba domin rubutun da aka yi a bakin ƙofar gurin kamar larabci kamar ba larabci ba. Kanta ne ya ƙara juyewa ta shiga wani irin hali, tusa ƙeyarta suka yi da bindiga har suka shiga ciki. A wani guri mai raga-raga aka ajiye ta, zara ido ta fara yi, ganin jami'an tsaro sai bincike suke yi a cikin wata kwamfuta, wasu kuma na ɗaga abin da ita ta san bata saka shi a cikin kayanta ba. Suna rubutu a ciki da kuma wata takarda, wasu ne suka ƙara fita. Duk sanyin gurin wani irin gumi ne yake keto mata tun daga tsakiyar kanta. A hankali ta furta, ya Ubangiji ka fitar da ni daga cikin wannan azzaluman mutanen. Hawaye na bin fuskarta, zuciyarta tamkar za ta faso ƙirjinta ta fito. Wani ne ya tsaya a gabanta ya ja kujera ya zauna. Ba jimawa wata ta shigo, riƙe hannunta ta yi suka shiga wani ɗaki mai uban duhu. Sai wata ƙaramar fitila a tsakiyar ɗakin kan tebul ɗin da yake gaban Yumuna. Ta ɗora hannunta wanda an kwace har yanzu ba su cire mata ita ba. Sosai take zara idanuwanta, zuciyarta na wani irin bugu. Zama wanda ya shigo tare da wani kanta yana ƙasa. Ta ɗago ta kalle shi, wannan daga gani baƙar fata ne, shi kuma wancan ɗan ƙasar ne. Zama suka yi cikin harshen Hausa, mutumin nan ya tambaye ta ya ce, mun samu kayan shaye-shaye a cikin kayanki. Wannan hukunci ne babba a cikin ƙasar nan. Ba a shigo mana da kayan shaye-shaye, kin karya dokar ƙasar nan. Wadda tun da aka kafa ta aka zartar da wannan doka. Hawaye ne suka ci gaba da bin fuskarta cikin tsananin takaici ta ce, wallahi Allah ban sako su ba. Juyawa ya yi wa wannan mutumin bayani cikin harshen ƙasar. Gama ɗaukan duk wani bayani suka yi suka fita. Wata mace ce ta shigo, wayar da take jikin Yumuna ita ta ɗauka ta fita da ita. Sosai suka tsananta bincike har airport ɗin suka je da yake ko ina akwai CCTV kyamara. Ba sa so su yanke wa mutum hukunci ba tare da sun yi ƙwaƙwaran bincike ba. Ba su gano wata alama da ta nuna ba ita bace, don haka suna dawowa suka ƙara tambayar ta. Yumuna ta riga ta jigata, ko iya ɗago idanta ba ta yi, bakinta na rawa ta ce, na rantse da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ban saka komai a cikin kayana ba. Wani ɗan sanda da yake Kiristan ne ya zabga mata mari har sai da ta ga taurari na kilmawa. Kai tsaye suka kai ta kotu tare da dukkan bayanansu. Kotu ta yanke mata hukuncin shekara 7 a gidan yari tare da horo mai tsanani. Duk da ka'idar su sai an yi shari'a ta 1 da ta 2, amma daga shari'a ta farko aka yanke mata hukunci. Musamman ma da suka ga ita ɗin baƙar fata ce. Baiwa ce daren ranar suka tisa ƙeyarta zuwa Rumai prison, Hafsin Rumai. Sosai Yumuna ta ƙara shiga tashin hankali lokacin da aka fito da ita daga mota tare da cire mata bakin abin da suka rufe mata fuska da shi. Kallon ko ina take kai tsaye, wani sashi na zuciyarta ya bata gidan yari ne. Ganin fursunonin da kaya tare da namba a jikin kayansu, kallo ta dinga bin su da shi. Ji ta yi an maka mata a ba gadon baya, ba damar dafa gadon bayanta domin wani irin raɗaɗi ta ji yana yi mata. Ga har yanzu ba su cire mata ankwar hannunta ba. Kai tsaye wani ofis suka shiga da ita. Aka ɗauki hoton hannunta tare da ƙara bincikenta, sannan suka ba ta uniform ash color. Sakawa ta yi riga da wando tana kuka, ita har yanzu ta kasa gano takamaimai laifin da ta aikata. Wata jami'ar tsaro ce ta tisa ƙiyarta zuwa female section, block C, cell 5, drug offenders. Kallon ko'ina take, tsayawa suka yi a gaban wani ɗaki sosai, jikinta yake rawa lokacin da ta ga ana buɗe sel ɗin. Bayan ta yi magana, ta tunkuɗa ta ciki, ta kifa, bakinta ne ya fashe, sauran fursunonin suka soma dariya. Yumuna ɗagowa ta yi da ƙyar tana bin ko'ina da kallo. Tamkar ba a ƙasar waje take ba, ganin yadda yanayin ɗakin yake, ba wani space mai girma, wasu a ƙasa suke kwance, ba wadatacciyar shimfiɗa, jingina ta yi da bango.
wata mace ce katuwa rike da wata zabgegiyar wuka a hannunta. Daga gani ‘yar asalin ƙasar ce, jikinta duk tatu da wasu irin duwatsu a fuskarta. Kallo ɗaya za ka yi mata kasan ba ta da imani, ba ta san ma meye shi ba. Da hannu ta yi wa Yumna alama ta zo. Jikin Yumna rawa yake ta zo gabanta, sauran matan da suke kusa da ita suka tangaɗa Yumna cikin kaushin ce mata cikin harshen Larabci. Ke me kika yi aka kawo ki nan, kuma daga wace ƙasa kike? Yumna zara ido ta fara, zuciyarta tana wani irin bugu, bata san me take nufi ba. Tsayawa tai tana kallanta. Ƙara maimaita mata tai, Yumna bata ce komai ba. A fusace matar nan ta ce, ku ɗaga ta sama, ina so in fara koya mata darasi yadda ake rayuwa a wannan ɗakin. Kafin faɗa mata dokokin zaman cikinsa, ina yi mata magana ta yi min shiru. Aradu Yumna ta ji ana sama da ita, kafin ta tantance me yake faruwa ta fara jin saukar duka a jikinta. Ihu ta fara tana cewa, me na yi muku kuke duka na, tunda na shigo na yi muku magana? Ko a jikinsu sauran dariya suka so mai, sai da suka yi mata lilis sannan suka ajiye ta. Komawa gefe tana neman ɗaukin Ubangiji ya kawo mata sauƙi cikin rayuwarta. Gashi tana so ta yi sallah amma bata san ya za ta yi ba. Can ta hango bayan gida, tashi ta shiga ciki. Ba wanda ya kula ta a cikinsu, ba laifi, akwai tsafta. Alwala ta fito, hijabin jikinta da ya rage mata ba su cire mata ba. Kallon ko ina take, bata san a inda za ta yi sallar ba. Daga kanta ta yi sama, zuciyarta tana tsananin bugu. Haka rayuwa ta yi da ita. Bata san yadda za ta tambaye su ina ne gabas ba. Kallon gefe da gefe ta yi, kaf cikinsu Turawa ne da Larabawa. Ji ta yi an dafa ta da sauri, ta juyo ta kalli wacce ta dafa ta. Murmushi ta ce, ba nan ba ne gabas, can ne. Wani irin sanyi Yumna ta ji a zuciyarta, ko yaya ta samu wanda ke jin yaren. Akwai tarin tambayoyi a bakinta. To amma ita ma me ya kawo ta nan, ko ita ma sharri aka yi mata ne? Ganin ba mai ba ta amsa, ta juya ta tada sallah sosai, ta tsaya tana kai wa Allah kukanta. Bayan ta idar ta yi addu'a ta shafa. Kallon wannan matar ta ce, baiwar Allah, dan Allah nan a ina nake? Da sauri ta kalle ta, jin maganar da ta yi mata. Murmushi ta ce, Lebanon, Beirut. Ji ta yi duniyar ta fara juya mata, ɗakin yana ta walagigi da ita. Cikin tashin hankali ta ce, ba a Maka nake ba? Cikin mamaki matar ta kalle ta ce, Maka kuma? Ke da baki san ƙasar da kika zo ba? Jingina ta yi da bangon ɗakin, hawaye na bin kuncinta. Cikin ɗacin rai ta ce, shi kenan rayuwata ta ƙare, na san ba lallai na ƙara komawa ƙasata ba. Matsowa kusa da ita ta ce, me yayi zafi kike wannan maganar, ke ma kisan kai kika yi? Da sauri Yumna ta ɗago, bakinta na rawa ta ce, ba kisan kai ne ba, ƙwaya aka gani a cikin kayana, kuma wallahi ban san wanda ya saka ta ba. Dariya ta yi tare da shafa gashinta ta ce, to ai ke da sauƙi, nan ɗakin duk da kika gan mu, kisa muka yi, amma ban fidda rai da rahmar Ubangiji ba. Ɗora hannu ta yi aka ta soma kuka, tuni ‘yan ɗakin suka soma dariya, domin su wannan abin ba sabo ba ne a gurinsu. Ci gaba suka yi da kartar da suke, yayin da Yumna take musu wani irin kallo na ban mamaki. Bata taɓa tunanin akwai shaiɗanun mata ba, sai gashi ta ci karo da su. Kallon matar nan ta yi, gashi dai bata yi kama da Bahaushiya ba, ta ce, don Allah ke ‘yar wace ƙasa ce? Murmushi ta ce, suna na Nur, ni ‘yar asalin ƙasar nan ce. Mijina na kashe Karim, na kama shi ne da karuwarsa, daga shi har ita sai da na aika su lahira. Mijina ɗan asalin garin Kano ne, aiki ya kawo shi Lebanon, muka yi aure. Ban taɓa zaton yana da wannan mummunar ɗabi'ar ba, shi ya koya min Hausa ma, kuma ko yanzu bana da na sanin abin da na yi mai. Wannan shi ne daidai hukuncin abin da ya yi mini. Jikin Yumna ne ya ɗauki rawa, cikin rawar murya ta ce, mutum biyu kika kashe? Kai ta jinjina ta ce, kefa ya sunanki, ya aka kika zo ƙasar da baki san kowa ba? Share ƙwalla ta ce, tsautsayi da ƙaddara da zigar shedan. Allah ya tsine wannan mutum, ejen ɗinmu, cewa ya maka zai kai ni aikatau, shi ne ya kawo ni nan. Gashi tun da aka kama ni, ko sau ɗaya ba wanda ya kawo min agaji. Ni ‘yan Nijar ce a garin Agades, suna na Yumna Nura Agades. To ki gode wa Allah da ba maka aka kai ki ba, da a can ne wannan abu ya faru, wallahi fille miki kai zasi. Zaro idanuwa Yumna ta yi, sai kuma ta ƙara fashewa da kuka. Nur ta ce, kar ki damu, insha Allah wannan abin matakin nasara ne. Nur, ba lalle na ga nasara a rayuwata ba, domin na taho mahaifina yana fishi da ni, kin ga kuwa ba lalle na samu abin da nake so ba.
Nur ta ce, a Ayyumna ba a cire rai daga rahamar Ubangiji, insha Allahu ba za ki daɗe ba za ki fita daga cikin wannan prison ɗin mafi muni a cikin prison. Wannan gida da kike gani ba sai na yi miki bayani ba, da idanki za ki ga abin da yake wakana. To, masu sauraro nan zan dakata sai ku tara a shirinmu na gaba. Ina godiya masu sauraro.